Yar Garuwa. Yar Garuwa. Hello, yalla bai. Oke to. Wallahi ina gida ne ba ni da lafiya. To shikenan masu kes din ka turo min su gida kawai zo same ni. Oke to. Yar Garuwa. Yar Garuwa. Alaikum salam. Barka ku daki. Barka da gajiya. Alhamdulillah. Ya ake? Sande. Duk sai kira wai labai. Bismillah. Kai labai ka tafi kwana biyu shiru. So ai na bar waya ta nan na bayar za ku kira nan kun gama compiling case din ne. Ina wa da gajiya labai. Alhaji baka zuwa. Barka da yalla. Ya ake? Ya kuma kai haka kuma shiru muna ta jiran ka shiru baka zo ba. So ai yalla bai lokacin da na bada statement dina na bada number waya ta kun ce kuma idan kun yi compiling case din za ku sanar da ni. So kwana biyu da na ga ba ku sanar da ni ba shine nace to ai ya kamata in dawo da kaina duk da ke dai ba ku kira ni ba. In ji a ina ka tsaya. So gashi wajen kwanan ta biyu har yanzu kaga ma yarinya take sai mata abinci. Ce nake dan ɗawainiya gaskiya sai mata abinci maganin sauro. So ita ƴan uwanta ba wanda ya zo? Ba har yanzu ba ko ɗaya bai shigo ba fa ko ɗaya. Yarinya sai ka ce da bata da kowa ranka daɗe. Shikenan ba da ma sai ku lissafa kuɗin da kuka siya mata abinci da maganin sauran sai in biya gaba da ba. To amma OC baya nan ya tafi special duty. Ba ma ya garin amma akwai 2IC ɗinsa. Ta ce mu je ta dan samu zazzabi ne haka. Amma ta samu sauki ta ce mu je gidanta mu same ta mu tafi da fayil din da yarinyar gawa ke da so shikenan ba da amma Allah to bara mu fito sai mu tafi gaba Yanzu ke da abin da ke karkashe da na abinci da maganin suru ina jin kamar ina haɗu da lissafin ma'ana to da duk abin da aka gama dai ya so bari idan muka je sai a gama gaba ɗaya. Ok to bai da matsala yawa. Monsa. Ɗan fulani? Respecta ina fayil ɗin yake? Monsa. Shikenan za ku iya komawa ofis. Bismillah ko kuma ku zaga ku. So, ba. Yar Garuwa. Yar Garuwa. Yar Garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya Allah zai yi magarkuwa. Malam. Ranke da dai. Na ga kes din naku. Haka ne. Ka je kawai jibi zan neme ka a ofis din na fito. Kamar da karfe nawa kenan? Karfe nawa? Eh. Na ce ka je jibi kawai ka zo ofis. To shikenan. Ke kuma ki zauna ina da magana da ke. Yar Garuwa. Ke kuma na da kanki. Kin ta ban gane ki bane? Ai ba haka a gaban yan sanda. Biki ga di yara na ku shigo da su ba? Sai sama kika ganin shiru na kasa mai magana. Amma ya aka yi rayuwa ki ta koma haka? Ga ruwa kuma?
ai wata rayuwar sai a hankali. Yar Garuwa, Yar Garuwa, mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa, ka riƙe gaskiya Allah zai yi magarkuwa. Yar Garuwa. Hello? Hello, assalamu alaikum. Aminu alaika salam. Da wa nake magana? Sunana Alhaji Muktar. Alhaji Muktar kuma. Lafiya to me ya kawo ka? Na kira ki ne akwai abin da nake so za mu tattauna da ke da Allah. Okay. Wait. Ke ce karama kuma ke ce kamar maraji a ciki. Da abin da na faɗa ba mai sa kafa yi fatali da shi sai ki. To abin da nake so da ke ki shiga taitayinki. Ina gaya miki cewar da wannan rayuwa ta duniya da gatan kama yaya ni ne mahaifinki. In har zan gaya miki baki ji ba to wa kike da shi da zai gaya miki. A ce ke ba abin da yake burge ki sai kyalkyal banza. Duniya kawai ado na kawace-kawacen duniya shi yake burge ki. Ke ba ki al'akari da yar uwarki ba. Da abin da ba na so ba za ta yi ba. Da abin da nake so shi take mu. Wannan wani irin menene kaman ba yar ki dinga ma al'akari da yar uwarki ce. To ina gaya miki ki shiga taitayinki. Kin ga abin da za ki ga na lallaba ki sunan uwata ne da ki. Kar ki kai ni bangon ajiye wannan ba za ta yi miki da daɗi ba. Ke dai Allah ya miki albarka. Na gode Abba. Da abin da na ce ki shi kike mu. Abin da nake so da ki ci gaba da kokari da kike a makaranta. Ko nawa ne daga naira 1 zuwa miliyan 100 zan kashe akan karatunki. Ba na haufi. Allah ya miki albarka. Ki ci gaba da kokarin da kike. Ku tashi ku je ku kwanta. Dare yayi ku tashi ku je ku kwanta. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa, ka riƙe gaskiya Allah zai yi magarkuwa. Ba magana nake miki ba? Na je fatin ƙawata. Fatin ƙawarki. Wato ke wannan yarinyar ke ba kya jin magana ko? Magana safe daban na rana daban. Ai ta gaya wa mutum magana shi baya jin magana. To me nake yi kan mama? Haka ma zaki ce min ba abin da kike yi? Yanzu nan kafin mahaifin ku ya bar gidan nan sai da ya kare min tanadi tukunna. Amma yanzu kina ce min wai ba abin da kika yi. To zaki tafi wa kika gayawa? Ba kyanan ne shi yasa na tafi. Kuma ba za ki jira in dawo ba. To ubangiji Allah ya shirya ki. Allah ya shirya. Tashi ki je. Allah ya shirya ki. Koya take so ta dawo ne oho. Faɗan safe daban na rana daban amma yarinyar nan keme mai taƙita fahimci me ake gaya mata. Allah ya shirya. Yar Garuwa, Yar Garuwa,
Yar Garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya Allah zai yi magarkuwa. Dama waya tana wurinki nake ta faman duba-dubatin ɗazu. Don Allah daga yanzu kake ƙara ɗaukan waya saboda ba na son duk yanda muke da mutum ba na son ya ɗaukan mun waya ya dinga mun bincike a cikin ta ba na so kawai. In dai ta ni ne wallahi sai da daina saya miki waya gidan nan. Har wai ke dududu shekaran ki ma nawa ne a cewa har kin iya chatting da maza maza ba ke chatting da su. Na iya chatting da maza ke ki mana dole ma in canja pin din wayar nan saboda ke. Idan kin ga dama ki canja pin din duniya da na tafi dauki wayar. Kar ki fasan waya dan kika fasa min sai kin biya ni wallahi. Wa zai biya? Ai wayar ma sai kin daina amfani da shi. Tabɗin jam tsigau yan raina hankali har ke ma kin san iya chatting da maza. Figau da ke wai shekaran ki ma nawa ne wai da har wai zaki iya chatting da maza. Sai umma ta dawo gidan nan wallahi sai an karbi wayar nan mu gani me zaki na chatting. Mama wai me kike har yanzu baki jikin bacci ba? Wallahi tun ɗazu ba mun koyi har yanzu bai dawo. To ai duk da haka ai sai ki je ki kwanta yafi zaman a nan wurin karfe kusan 12 fa na dare. Zan je in kwanta. Dan Allah ki je ki bacci ai yafi. Zan yi bacci. To mu tafi. Je ki. Ni dan Allah ina so ki je ki kwanta kamin kwanta umma. Je ki zan je in kwanta. A'a ni wallahi ban yadda ba kawai ki so mu tafi ki je ki baccin ki yafi min sauki. To mu je. Yar Garuwa, Yar Garuwa, Yar Garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Wake bi? Kai mutumin nan ka duba yadda kake sa shadda kake caccanzawa yau ka sa wannan gobe ka sa wannan wai da Allah ko kala ɗaya ce ne kake ɗiɗɗinka ta kake caccanzawa. Mutumi na kenan ai daga nan ba na siyan wai shadda wai in ƙara maimaita kalarta to in na sai kala ɗaya sai in fin shekara da ita ba za ta yage ba sannan kuma ba za ta koɗe ba domin ina siyan waje mai quality mai inganci. Ai har na haƙura da siyan shadda ma har na koma ɗan maliyas ma because sabida idan na sai shadda wanki ɗaya sai ka ga ta koma tamkar matacin koko. Abin tatar koko ba? Tamkar matacin koko ta koma. Wallahi nake gaya ma haka ma waccan sallar da ta wuce sai da na yi ɗan wanka na mun je restaurant muna shiga zan zauna daga kafar da zan yi kenan sai shaddan nan ta bada ket. Let's go! Yeah! Ga maza ga mata duk idan sa a kaina kowa ya zuba mun ido yana kallo na. Wai kana nufin ka ce min a cikin jama'an nan? A cikin taron jama'a. Wai da Allah in tambaye ka a ina kake siyan shaddojin nan ne? Mutumi na kenan. Aini ina siyan shadda ne a Isa Malladan Textile da ke kantin Kwari Market IBB Way gidan Alaramma, first floor number DD25 and second floor number CC15. Idan ka je ɗaya daga cikin shagunan nan za ka samu kowace kalar shadda da kake bukata, siyan ɗaiɗai ko kuma sari. Wai har sari suna bayarwa? Ƙwarai da gaske, kayan su daidai da farashi, siyan ɗaiɗai ko sari. Wai anya maku ba shaddoji zan fara siyarwa ba?
mutumi na kenan kai dai ka bari dai sai ka je din ne. Okay but amma dan sake faɗa min address din. Isa Malladan Textile da ke kantin kwari IBBW gidan Alaramma, first floor number DD25 and second floor number CC15 siyan ɗaiɗai ko sari. Mutumi na yanzu abin da zai faru ka raka ni shagon nan dan na gane wa idona ni ma na fara gwadawa. To shikenan ba matsala ga hanya nan mu je bismillah.